Hepatitis yana sa zafin jiki, yana sa zafin ƙirji kaman ulcer, yana sa, canjawar ido, ma'ana idonka ya canja ya koma, launin ja, sannan kuma, cutar hepatitis yana sa yawan ciwon kai, yana sa ƙaiƙayin jiki, yana sa ɗaukewan yawu, sannan kuma yakan sanya maka ciwon gaɓoɓi tare da yawan gajiya, kuma ko ba tare da ka aikata kowane irin aiki ba. Akwai magunguna da za ka yi amfani da su wa'inda aka samu daga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, zallan natural herbs ne. Insha Allahu in dai ka yi amfani da su kuma ka kiyaye duk dokokin da aka ɗora ka a kai, to bi'iznillahi za ka rabu da matsalan cikin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci. Duk, yawan ciwon a jikinka ko kuma chronic ɗinsa ko daɗewansa a jikinka. Abu na farko shi ne ganyen zaitun. Wannan ganyen zaitun ɗin sai kuma, Biogenic Antivirus Infection Blocker kenan da kuma Costus root powder wato Kusul hindi. Wannan su ne magunguna da babu